da gwamnoni har gwamnan ku mai ƙaunar ku wanda kuke ƙauna ba wai 31 a faɗin Najeriya. Zan yi mamaki wasu su fito waɗanda suke ganin za su iya ta da wannan jam'iyya, zan yi mamaki. Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kano. Bismillahirrahmanirrahim. Mai daraja gwamna, na ga wani bidiyonka da kake cewa kana mamaki mutumin da yake tsammanin cewa zai iya kare jam'iyyar da take da gwamnoni guda 31. La ilaha illallah. Wannan magana hatsari ce ga aƙida ta mutum musulmi. Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim. Allah yake faɗa a cikin suratu Yasin, yake cewa mutumin nan ya buga mana misali alhali ya manta halittarsa, da yake cewa wai waye zai rayar da kashi alhali ya diddige ya zama gari. Allah ya ce kul, ka ce musu ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra. Wanda ya kirkira halitta tun farko shi zai raya wannan kashin. Malaman tafsiri suka ce Asi dan Wa'il ne ko kuma Ubayyu bin Khalaf, shi ya zo gaban annabi sallallahu alaihi wasallam da kashi na cewa wa ya isa ya rayar da wannan kashin. Allah ya ce ka ce mai yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra. Wanda ya kirkira kashin tun farko shi zai raya shi, kuma ya manta halittarsa, shi yasa yake wannan misali. Mai girma gwamna ya manta lokacin da ya tsaya takara, ba shi da shugaban ƙasa, ba shi da INEC, ba shi da police, ba shi da kotu. Allah kaɗai yake da shi, sannan sai injiniya Rabi Musa Kwankwaso, sai jama'ar Kwankwaso, sai jama'ar jihar Kano. Wannan Allah ne ake mamakin cewa ba zai iya kada jam'iyya mai gwamnoni 31 ba? La ilaha illallah. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. Allah ta'ala sai da ya tsawatar wa sahabbai a yakin Hunaini da suka fito suka ga adadin musulmai mutum 12,000, suka ce ayyo babu mai iya kayar da mu, ayyo mun fito da yawa. Allah ya ce ya taimake ku a yaƙoƙi da yawa lokacin kuna 'yan kaɗan. Sai a yaƙin Hunaini da yawan ku yake burge ku, yawan ku ya ruɗe ku, ƙarshe yawan bai muku amfani ba, in ji Allah. Wa daqat alaikumul ardu bima rahubat. Ƙasa ta muku kunci duk da yalwanta, thumma wallaitum mudbirin, sai daga shi kun juya kun gudu, yawan bai muku amfani ba. Ya taimake ku a Badar ku 300 da wani abu. Kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah wallahu ma'as sabirin. Kamata ya excellency ya ringa cewa wa man nasru illa min indillah. Nasara ta Allah ce, wallahi nasara ta Allah ce, ba ta APC bace, wallahi ba ta gwamnoni bace, wallahi Allah ne yake bada mulki.